danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Breka ɗan dakata da rawan nan haka, wai menene ka ce a waƙar ka ta bugan zuciya? Ba wannan baitin ba, baiti na biyu nake maka magana. Kai ɗaya, waye ce maka kai da sahibarka kuna kama? Tsabar santa ne a zuciya da ni na girmama. Kuma dan kana tsabar santa sai ka ce kuna kama, ina kamar take. Idan babu ita babu. To idan babu ita me za ka yi? Kudan haukace akan ta dama ni na sallah. Haba, shana me za ka ce hana? Kai ma ka faɗa, wai da menene sana'arka? Waka ce sana'ata. Ba ka ɗan hali? Sata ba. Ta kuma ina kake samun mata? A gida na biki ga kyawawan 'yan mata sai na zaba. To kai kuma yanzu yaya sunanka? Ina zama. Da ka ce Breka bawan mata ne, kaga kai da shi duk na